A nan kuma rahotanni sun ce Iran ta kai hari kan wata cibiyar samar da mai a birnin Haifa na Isra'ila. Ana bayyana cibiyar a matsayin muhimmin wuri da ke samar da babban kaso na bukatun mai na kasar, ciki har da fetur, diesel da kuma man jiragen sama. Wasu rahotanni sun nuna cewa harin ya haddasa mummunar barna a cibiyar, lamarin da ka iya shafar samar da makamashi a yankin. Masana na gargaɗin cewa duk wata tangarɗa irin wannan muhimmiyar cibiyar na iya yin tasiri ga tattalin arziki da kuma tsaron makamashi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tashi hankali tsakanin Iran da Isra'ila. Jami'an Amurka da na Iran na ci gaba da bayar da bayanai masu karo da juna kan yiwuwar tattaunawa tsakanin kasashen biyu. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya dakatar da barazanar kai hare-hare kan wasu muhimman wurare a Iran bayan abin da ya kira tattaunawa mai ma'ana da Tehran. Sai dai kakakin majalisar dokokin Iran ya musanta hakan, yana mai cewa ba gudanar da wata tattaunawa ba tare da kiran ikirarin na Amurka matsayin ƙarya. Masu shari'a sun ce matakan da shugaban Amurka ke ɗauka baya-bayan nan na nuna rashin daidaito musamman ta fuskar diplomasiya. A gefe guda kuma wasu rahotanni sun ce ana shirin gudanar da wata ganawa tsakanin bangarorin biyu domin laluba hanyar ka ƙarshen rikicin. Rahotanni da yi sun nuna cewa ana sa ran jami'an Amurka da na Iran za su gana a ƙasar Pakistan a wani yunkuri na sasanta rikicin. A wani labarin, wani babban jami'in Iran Musin Razi ya yi gargaɗin cewa za su mai da martani mai tsanani idan Amurka ko Isra'ila suka kai musu hari. Jami'in ya ce duk wani hari da aka kai wa ƙasarsa zai fuskanci martani ninki 10 daga ɓangaren Iran. Kalaman da yana zuwa ne a daidai lokacin da rikicin ke ƙara tsananta tsakanin Iran da Isra'ila, tare da zargin shigar hannun Amurka a lamarin. Masana na gargaɗin cewa irin wannan kalamai na iya ƙara dagula al'amura a yankin, tare da barazana da faɗaɗa rikicin. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa na iya ɗaukar mataki kan tsibirin Kang na Iran, wanda ake kallon muhimmin rambun man ƙasar. Rahotanni da yi su nuna cewa tsibirin na da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin Iran, kasancewar daga nan ake safar da babban kaso na man fetur. A ranar 13 ga watan Maris, wasu rahotanni sun ce sojojin Amurka sun kai hare-hare a tsibirin, lamarin da Trump ya ce ya shafi sojojin Iran da ke wurin. Sai dai daga bisani shugaban ya dakatar da yiwuwar kai hare-hare kan cibiyoyin man kasar. A gefe guda, wasu rahotanni daga Amurka sun ce ana nazarin yiwuwar mamaye ko katse ayyukan tsibirin domin matsa lamba kan Iran, musamman dangane da mashigar ta Hormuz. Wani